Yanzu gaba ɗaya mun tura musu da gaya guda 52. Baba yana gudun su turo mana da kuɗin mu kace ba ka ba. Wallahi tallahi loben ka zan yi na bacci amana. Tare da kai wa makarantacciyar kallaka ko sisin ka ban yanci wallahi. Suna turo su na nace da Allah zan tushe ma kuɗin ka. Yanzu giya ta yi tsada duk kohi naira 5,000 yake. Kai har naira 5,000? To dai in na sha na ji testin ɗinta ya min daɗi ba matsala zan biya ka. Wow ba magana wallahi. Lallai ku san cika 50,000. Na rance da Allah ya da kayan magana kuɗi ubanka zan ci don ubanka. Da kayan magana ina gigita ga. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san baɗa mana like, ku saburbuɗo mana sharhi sannan ku yaɗa wannan ɗauka.